Hamza, ka san ina son ka, amma ba zan iya auren ka ba. Dan Allah ki haƙuri ki aure ni. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ki. Hamza, wallahi ba zan iya auren ka ba. Ka ji na sake maimaita maka shi. Sai ba. Umma ya zalunce ni, Umma. Umma ya lalata min rayuwata. Umma zan mutu. Ta'azzara da yanayin fyaɗe da ya addabi 'yan matan wannan lokaci, ƙananan yara, matasa da masu shekaru matsakaita akan ce ta jawo hankula suka tashi. A ina za a samu a cimma wannan gaci a kuma dakile wannan harka domin cimma gacin? Ashir International suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Mugun Jini. Ko da za ki ɓoye kowa damuwarki, ni bai kamata a ce kin ɓoye min ba. Da za ka iya daina tambayata. Da ka rage min radadin azabar da nake ji a cikin zuciyata. Ba zan iya bani sai ba. Wallahi ba zan iya jura ganin ki a yanayin da kike ciki ba. Idan ka sake min magana sai na zage ka kuma na zage iyayenka. Ba ta son ka kuma ba za ta aure ka ba. Asali ma an riga an bare ta akwai wanda za ta aura ba kai ba. Allah ya wadarin wannan uban azzalimi irin shi. Mace amana ka dinga keta haddin ya mace ka ce wai kai ne mahaifinta? Idan kike kuskure kika zage ni a gidana wallahi ranki zai baci. An zage ka din kai waye da ba za a zage ka ba? To na fuskanci baki da mutunci ko? To zan wulakanta ki. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare a tashar mu mai suna Sabon Kafi TV. Ku yi subscribe sannan ku danna kararrawa da zarar mun saki shirin mu domin ku samu kai tsaye. Yau wa yake zuciya da ganin mai kyau irin ki? Da a ce batir ne a jikina wallahi ina raɓar ki zan cazo. Ina lillahi wa yanzu dan ladi ne ya tabka irin wannan asa. Kada sake gani kun kebe kuma kai abun kunya ma kai da kake da karatu irin na barista ka zo kana na abubuwa. Wani buri na rayuwa ka ta. Ɗaiɗai ce. Na tsani mutum mai irin hali irin wannan. Wallahi duk duniya kowa ya shi gaba ce mai ƙarfi a tsakanina da shi. Mashiryin wannan shiri Gaddafin Razani Fage ba da umarni Algumzak Mugun Jini.